Ina mamakin irin waɗanda suke cewa ta ƙare masa. Dan wasa Hary Kane ya fito tun ba abin da ya cimma, trophless player ne, babu abin da zai cimma, bai taɓa ɗaukar Ingila komi ba, bai ma shiga Manchester United ba, Real Madrid sun neme shi amma bai je can ba, ya tafi Bayern Munich, shikenan kusan komi ya ƙare masa. Sun manta da cewa daga can dan wasa Lewandowski ya fito. Waccan kungiyar da ita ce ta zo ci kofin zakarar nahiyar Turai kwana-kwanan nan, kuma ta doke manyan kungiyoyin da suke wani abin ku zo mu gani. Haka zalika ita take ɗaukan Bundesliga. Ko da ya kasance farkon zuwansa ya rasa kofi na farko a wasansa na biyu, amma ku tana sabon kaka muke ciki, lissafin ta bai yi nisa ba, komi ka iya kasancewa. Kawo yanzu a wasanni 11 kwallaye guda 17 wa dan wasa Hary Kane. Zuwa wannan lokacin sai mu ce ta canja zani, a gasar Bundesliga an samu sauyi. Kwallaye 17 din da wani ya ci topscorer da su a wannan lokacin sai kuma gasa a wasa 11. Shi tuni ma ya kai wannan mataki. Kun ga abin ya zo da abin ban mamaki. Lissafin ta kare masa ko kuma shi karfa ne, ku ajiye wannan a gefe, domin shi ya kasance dan Ingila ne. Tim din suna ɗaya daga cikin waɗanda ake musu da kyakkyawan fata a gasar Euro da za a doka wannan lokacin. Suna da dan wasa da kiran Rice ga Jude Bellingham. Hary Kane ya rike wajen komai na tafiya daidai, magoya dan First 11 shi ma ya dawo. Ingila tana ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin za su iya abin ku zo mu gani, da haka dan wasan ka iya samun damar cin wannan kofin. Sai ya kasance kofinsa na farko da ya ci wa Ingila, lissafin trophless sai ya ƙare. Idan a Bayern Munich ya sa ya ɗauki Bundesliga, a kofin zakaran nahiyar Turai abu sai ya ba su dama. A wannan lokacin sai a fara lissafin Ballon d'Or, inda har ya cimma lashe waɗannan kofuna guda uku. Kada ma ku tsaya wani lissafin Golden Boot, domin shi da tafi da shi kawo yanzu shine topscorer a Bundesliga. Zai ta cin kwallo kamar babu gobe. Dan wasa Hary Kane ya saba yi kuzo. Daman duk wanda ya san Balbela da farin sa ya santa, idan muka dauki lissafin shekaru 10 da suka wuce. Daman dan wasan baya kare kaka ba tare da kwallo 20 ba ko sama da. Batun karfa ku ajiye shi a gefe, Hary Kane ci yake da wuta boom sparker. Idan muka koma lissafin marubucin sama, emojin sa kawai sai su ba mu amsa. A Bundesliga shine topscorer a kofin zakarin nahiyar Turai da kokarin sa. Idan mun dawo gida Ingila yana da mahadai, da kilan Rice Bellingham na tare da shi. Dan wasa Harry Maguire a cikin jadawali, kun san dole a yi abin ban mamaki. Honestly speaking, idan zamu yi magana a takaice, ko kun san cewa a wasanni 16 har ya ci kwallo 21 da assist guda 7, ta sanadin sa an samar da kwallo guda 28 a wannan kakar a ita kungiyar kwallon kafan ta Bayern Munich. A wannan shine kyakkyawan misalin siyan nagar mai da kuɗi gida. Ka Manchester United, ina ma haka ma Real Madrid, shi yasa Ancelotti ya ji bakin cikin hakan. Hary Kane fa ba karfa bane. Idan lokacin karya wannan trophless record din ya zo, ku jira ku gani me za ta kaya. Amma kafin a kare wannan kakar, kwallaye nawa kuke ganin dan wasa Hary Kane ka iya kare wannan kakar da ita? Shi kansa ba dan wasa Lewandowski da je kafa tarihinsa a Bundesliga, yanzu dan wasa Hary Kane ya karya wasu daga ciki. Kai, Hary Kane yana ci da wuta.